a jam'iyyar da ake cewa sabuwar jam'iyya, duk da yake dai an ce ta rage, amma dai yanzu ne aka santa saboda shigar da Rabi'u Musa Kwankwaso cikinta, wato jam'iyyar NNPP. Wasu suke ce mata mai kayan marmari, wasu ce mai kayan daɗi, ɗayan kuma ban sani ba ko sanata ba zai so ba da ake cewa mai kayan gwari. To wannan dai mutane ne Hausa suka sa mata, kuma yanzu wasu da yawa mutanen mu na karkara mai kayan marmari. Rabi'u Musa Kwankwaso da na jero mu kamar shi sanata ne ko ban faɗa ba, sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata muna maka barka da zuwa gidan rediyo Nagarta kai tsaye. Jama'a assalamu alaikum. A wannan tattaunawa muna tare da shugaban gidan rediyo Nagarta, wanda tare da shi ne za mu yi ɗan tambayoyin da za mu yi wa sanata don mun same shi cikin mutane, amma dai ya amsa ya ba mutanen da yake ciki hakuri don mu yi wannan tattaunawa ta kai tsaye muka dinga sanar muku. Muna tare da Nasiru Yakubu birnin Yaro, ma Nasiru tare za mu yi wannan hira ta kai tsaye, kuma a tare da mu akwai Jibril Ibrahim Goma wanda ke kula da sashen gabatarwa na gidan rediyo Nagarta, sai ni Isa Lawal Ikara wanda ni ne shugaban sashen shirye-shirye na gidan rediyo Nagarta, da sauran injiniyoyin mu, shugaban sashen injiniyoyin ma gaba daya a Najim Bola yana tare da mu, da abokin aikin mu Ibrahim da Masani. Kuma kafin mai girma sanata mu shiga cikin shirin kai tsaye, akwai sako na shi shugaban hukumar gudanarwa gaba daya ta gidan rediyo Nagarta, Dr. Haruna Adamu, wanda ya ji a gidan rediyo muna ta sanarwa cewa za mu zo gurin ka, ce idan an zo a ce a madadin board of directors na gaba ɗaya Nagarta yana maka fatan alkhairi, kuma yana fata za a yi wannan firar tamu lafiya, tashi lafiya, kuma Allah ya ba da nasara. Na isar da wannan sako ne kai tsaye don tun da shi yana jin mu, yanzu na isar da wannan sako. Dakta, a gurguje tun da lokaci yanayin lokacin da muka same ka da kuma yadda masu sabo suke dakon mu, bari mu bar shimfiɗa da aka saba yi ta neman wasu abubuwa a gefe guda, kai tsaye mu shiga cikin maganar jam'iyyar ka ta NNPP. Da yawan mutane sun fara jin sunan jam'iyyar ne bayan ka je cikinta, amma bincike ya nuna cewa jam'iyyar dama tana nan, kuma ma ana magana cewa daga kudancin Najeriya aka bata. Me ya ja ra'ayinka a cikin dukkan jam'iyyun ƙasar nan baka yi tunanin ka kafa sabuwa kamar inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa CPC da shi da su injiniya Buba Galadima a wancan lokaci, kuma baka zaɓi wata jam'iyya ba sai NNPP da ake ganin daga kudu ta kudu? To jama'a assalamu alaikum. Na farko ina so ɗauki wannan dama in godiya ga Allah da ya bamu dama muka shigo wannan jiha tamu, jihar Kaduna, kuma in gode wa dukkanin al'ummar jihar Kaduna saboda yadda suka fito jiya tun daga iyakanmu da Kano muka sami tarba mai kyau, muka shigo muka zazzaga gurare wa'anda muke son mu buɗe ofis, domin an kai mana list na ofisoshi na jihar Kaduna da sauran jihohi wanda muka ga ya kamata mu je mu tabbatar suna nan a ƙasa. Kuma a wannan hanya muka ga masoya hagu da dama, gabar da yamma, kudu da arewa. Saboda haka muna godiya ga jama'ar jihar Kaduna, musamman ma na san kowane sashi muka je na jihar Kaduna haka abubuwan za su kasance bisa ga dukkanin bayanai da muke da su. Bayan mun shigo mun bude wannan ofisoshi yau cikin yarda Allah mun je mun yi hira a gidan rediyo da talabijin na nan Kaduna, da kuma bude waɗansu ofisoshi da muka yi a tudun wada da rigasa. Wannan su ne dama ofisoshi da muka zaɓa wanda za mu bude, kuma alhamdulahi an bude su. Yana da mahimmanci in ka ba da aiki ko mutane suka ɗauki aiki suna yi, to kar ka zauna a ofis, ka zaga ka ga mai ake yi. Wannan shi ne ya sa muka zaga muka ga wannan gurare, kuma muka haɗu da shugabanni na jam'iyyar mu ta NNPP a gurare daban-daban. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma mun ji daɗi. Muna fatan nan gaba in Allah yarda mu sake dawowa wannan jiha, wataƙila ma mu je waɗansu gurare musamman a kudanci na wannan jiha tamu ta Kaduna. Wannan jama'iyya tana da tarihi kamar inda ka faɗa, an kafa ta shekara 21 da ta wuce, kuma wannan kafawa da aka yi wani kafi ne wanda yake mai tarihi, mai mamaki, kuma mai abin sha'awa ma dai.
wani mutumin Anambra ne wanda yake shi Inyamuri ne, wanda ya ce ya yi mafarki cewar an umarci shi da ya tafi ya je kafa jama'iyya. Ya je ya kafa wannan jama'iyya bisa ga a tasa fahimtar da umarni da ya samu. Ya kafa ta kuma wannan umarni ya hada da lallai rike wannan jama'iyya, wadda kuma da sanin cewar duk abin da zai faru wannan jama'iyya ba za a yi da rijistar ɗinta, wato a soke ta ba. Kasan zaben da ya wuce muna da jama'iyyu sama da 80, amma dukkaninsu aka sassoke su suka dawo 18 yanzu. Amma shi tana cikin wa'anda suka yi shekara 21 nan ita ba a taɓa soke ta ba. Kuma nuna masa cewar akwai wani mutum wanda zai zo, in ya zo ya bashi wannan jama'iyya kuma za a kafa gwamnatin tarayya da ita. Wannan sanda muka je abin ya bamu mamaki kuma ya bamu sha'awa, saboda haka wannan mutum da muka kafa kwamiti je same shi a wannan ƙasa ta Anambra, jihar Anambra, ya ɗauki wannan jama'iyya ba tare da ya nemi ko sisin kwabo ba, kuma ya bamu wannan jama'iyya gabaki ɗaya domin shi a gurinsa kamar umarni ya samu na hakan, wanda kuma gashi Allah ya taimake mu, wannan jama'iyya ta karbu a ƙasashe, a jihohi, a garuruwa, a ƙauyuka, kamar yadda muka gani jiya a wannan jiha tamu ta Kaduna. To wannan farko dama abin da muka yi saboda mun gane PDP da wannan jama'iyya ta APC gaskiya sun tashi daga aiki bisa ga irin abubuwan da muka san shirye-shiryensu da aikinsu, da kuma bisa ga yadda mulki yake tafiya a ƙarƙashin wannan jama'iyya ta APC da ma inda ta ba a ƙarƙashin jama'iyya ta PDP, wanda wannan ne ya sa ma muka bar PDP muka koma APC. Daga baya muka gane duka kan wajja ce. Alhamdulillahi yanzu mun samu nasara, mun ɗauko tsari wanda yake na tabbatar da kafa ƙwaƙwaran tsari a wannan ƙasa da wannan jiha da sauran gurare waɗanda suke a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya bamu wannan dama, ya bamu wannan basira, ya bamu ƙarfin gwiwa muka ɗauki wannan tsari na jama'iyyar NNPP kamar yadda ka faɗa, mai alamar kayan marmari kuma mai taswirar Najeriya da wannan kwandon kayan marmarin a tsakiya. Wannan ita ce alamarmu, amma banda wannan ma da yawa kuma mu a Kano, a ƙauyuka da sauransu, sai ka ji suna cewa jama'iyyar su Kwankwaso. To wannan duka inkiya ce ta wannan jama'iyya tamu, kuma wannan jama'iyya kafin ma mu shige ta tana da tsari na yadda za a yi, domin kaga sunan New Nigeria People's Party, sabuwar Najeriya ita ce New Nigeria. Saboda tun shekara 21 ina zaton waɗanda suka hango a kafa wannan jama'iyya sun hango da cewar nan ƙasar za ta shiga yanayi irin wannan. Saboda haka ake son a samu sabuwar Najeriya. Wannan jama'iyya ta dace da wannan zamani, tsarinta musamman manifesto da manufofinta ya nuna cewar ta dace da wannan zamani. Constitution wato tsarin mulki ma haka. Saboda haka da muka ga wannan shine muka ga ya dace mu shige ta, kuma kashi biyu da muka yi babban taro na ƙasa duka an yi ƙoƙari an kawo gyare-gyare na abubuwan da muke ganin za a sa, na wanda ya shafi harkar tsaro, wanda ya shafi tsari wanda yake na tattalin arziki, sama wa matasa aiki da ilimi da harkar noma da sauran abubuwa wanda suke za su amfanar da jama'a. Saboda haka wannan jama'iyya ta shigo da cikin tsari mai kyau, kuma Allah ya taimake mu, al'umma sun gane a wata 4 jama'iyya ta karaɗe duk inda ka shiga, har ma an kai turawa ma sun yarda wannan jama'iyya ta shiga sahun waɗancan jama'iyyu musamman guda biyu na PDP da APC wanda suka yi shekara da shekaru suka yi mulki, aka san su amma ba a san su ta abin da ya dace ba. Kullum kwanan duniya wannan jama'iyyu raguwa suke yi, wannan jama'iyya ta NNPP tana samun daraja, ita kuma tana ɗagawa. Saboda haka mun gode wa Allah da ba mu basira, kuma ba mu ƙarfin gwiwa muka zaɓi wannan tsari
domin mu ba mutane 'yan siyasa dama waɗanda aka hana su dama a cikin pdp da apc, mu ba jama'a na najeriya dama waɗanda suke da tunani irin namu na wannan jama'iyyu sun kasa, amma ga sabon tsari. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya sa muka fito da wannan jama'iyya kuma jama'a suka karba. Madugu kamar yadda wasu nan ya tambari a Kano da ƙasa da baki da sunayen daban-daban, kayi shekaru da yawa kana bautawa al'umma ta fannin a siyasance. Kayi wata magana cewa kun yi wasu jam'iyyu kun gane wato duka kanwan jaci. Ya za mu iya cewa bambancin NNPP da sauran jam'iyyar da kace duka kanwan jaci? To na farko dai ko da sunan da ya kaga daban ne. Abu na biyu ko mutanen da suke ciki. Mu dinnan da Allah ya bamu dama muka kafa ita wannan jama'iyya ta PDP a ƙasa, musamman kuma dai a jihar Kano. Wannan dama ce da muka samu a lokacin da muke tunanin korar soja. Yanzu Allah ya taimake mu tun a wannan lokaci muka yi nasara suka tafi, amma muka ta samun saɓani da mutane waɗanda suke ba ra'ayin mu ɗaya da su ba a harkar siyasa, aƙida ta bambanta. Wannan shine ya sa ma muka batta muka koma jam'iyyar APC, wanda muka kafa da niyyar cewar mutane 'yan kishin ƙasa da mutane masu son ci gaba za su shige ta. Saboda haka muka tattara kanmu muka shiga da tunanin abin zai kyau, to amma kuma daga baya tururuwar ta yawa har aka kai matsayin da yake duka abin da muke ganin ba masu a PDP sai kuma gashi a APC. Wannan musamman rashin ingancin shugabanci tsayayye wanda ya jawo mana a halin yanzu dai kana gani daga nan zuwa Kaduna, zuwa Abuja, daga nan Kaduna babban matsala sai kai ta zagaye, wani ya koma ta Kano, wani ya koma gashi nan dai hanyo ko ta ina ka zaga ta rarrabe ma kake. Wannan babban matsala ce, kuma wannan tattalin arzikin ƙasa shi ma lalace, domin kuma duk tafiya suke lokaci da to duk wannan abubuwa da muke so mu gani a ƙasa, waɗanda suke shugabanci su wannan bata dame su ba. Saboda haka suka ɗauki mataki waɗanda suke da tabbatar da cewar duk wani wanda yake da son tsari na ci gaba ba a tafi da shi ba kamar inda ya kamata. Wannan shi sa muka fito da wannan tsari, kuma alhamdulillahi wanda da yake tunanin cewar jama'iyyar NNPP ta wasa ce a wata jiha a Najeriya, musamman ma dai a jihohin arewa dinnan guda 19, wannan mutum ya san cewar ya yi kuskure. Mai gaba da Rabi Musa Kwankwaso, mafi akasari abin da ke cewa siyasar Najeriya aƙida, rashin cika alƙawari da kuma rashin adalci shi ya koro wasu daga cikin wasu jam'iyyu har jam'iyyar ka yanzu wataƙila ana ganin irin aƙida ka ta siyasa ya kawo wasu cikin jam'iyyar NPP. Menene mutanen Najeriya za su gane cewa jam'iyyar NPP aƙida ce da kuma adalci da kuma cika alƙawari da zai zaunar da ita ta samu tushe ya kasance a tafi wancan sauran jam'iyyar da aka buɗo musu? Ana ganin kamar na yi bayani, ai abin da bambancin mu su shine mutanen da muke shiga. Kowa ya sani irin abubuwan da muka yi a Kano a cikin PDP a wannan lokaci, da yawa mutane ba sa jin daɗin irin abubuwan da muka yi, domin kullum su abin da suke so tsari ne na san kansu, ba tsari ne na al'umma. Mu kuma abin da muke magana shine talakawa da sauran jama'a mabukata ya kamata a kula da su, ya kamata a yi musu abin da ya dace, domin aikin gwamnatin ma dai kenan. Amma wasu su gane ba, ko wanda ma suka gane ba ra'ayinsu ba kenan. To wannan ya sa aka kafa wannan jama'iyya ta APC, kuma dai abin gashi zama kamar inda yake a halin yanzu, wanda mu muna kula kwarai da gaske da mutanen ma da suke shigowa, kuma mun riga mun sani waɗanda ma suke da ra'ayin ba ɗaya ba zai wahala su shigo cikin wannan tsari. Duk wanda kaga ya shigo ya yarda da irin tsarin da muke tafiya da shi, da yanda yake an samu nasara za a bauta wa al'umma, jama'a za su amfana, kamar fasalin da muka yi a jihar Kano a wancan lokaci. Dr. Rabi Musa Kwankwaso, akwai mutane da ke ganin duk inda ka je maganar kwankwasiya ake yi. Ana magana idan banda 1999 ko kuma majalisar wakilai da ka je a 1992,
kusan duk lokacin da aka ce Dr. Rabi Musa Kwankwaso ko jam'iyyar shi magana Kwankwasiya ake, kuma magoya bayan ka yan Kwankwasiya a iya cewa a harshen Hausa yan gani kashe ne. Wasu na ganin ko ita wannan sabuwar jam'iyyar ta NNPP kamar Kwankwasiya ce. Me bambancin Kwankwasiya da sabuwar jam'iyyar NNPP duk da ke na shigo na ga irin su Sanata Suleiman Hunkuyi da Injiniya Abubakar Galadima wajen hula. To mu a tsarinmu a tafiyarmu tun da muka fara mun fara cikin tsari tun da na yi takara 1992 na zama dan majalisa kuma mataimakin kakakin majalisa mun tafi da tsari na aƙida kuma wannan ita ce ta taimaka mana muka kai ga nasara ga wannan aiki da aka. Bayan wannan akwai 1994 na yi takara ta tafiya majalisa ta tsarin mulki a Abuja wanda muka je muka shekara daya muka gama 1995. Duka wannan muna budawa daga karamar hukuma daya aka tafi aka je aka yi hudu a hankali har aka zo aka yi gwamna. Duk wannan wato aƙida ana tafiya da su, mutane suna ganewa, mu ko muna da samun daraja da mutunci saboda mutane suna ganewa. Wannan shine ya kai tafi har aka rike wannan mukamai aka zo a halin yanzu. A kowane mataki akwai irin abin da ake sa gaya mata, amma a 'yan shekarun bayan nan ne aka haɗu aka sa mata wannan suna Kwankwasiya, kuma a wannan tsakanin ne waɗansu suka ga ya dace a duk taro a duk inda za a je a rinka sa alama domin mutane su gane mu muna sa wannan alama ne saboda mutane su gane mu, kuma tana taimaka mana. Yanzu wanda ka gani ya sa jar hula da wahala ka gan shi a gurin da ake aikin asha, saboda ya tafi yana da alama za ka hango shi ko daga nesa. Wanda yake ya sa jar hula ya ce baya kunya baya tsoro a gan shi a tsari na daraja da mutunci da sauransu. Amma shi ta sa fa jar hulan nan da farar riga da bakin takalmi ba lalle ne ka sa ba. Musamman da muka zo kafa wannan jama'iyya, daga wannan tsari sai da muka ma ajiye Kwankwasiya a waje daya, muka gayyato mutane waɗanda su ba 'yan Kwankwasiya ba ne a zahiri wajen sa jar hula da sauransu, amma zuciyarsu mun san mutanen kirki ne, 'yan kishin ƙasa ne. Muka zo muka shigo da su, daga ƙarshe ma dai da tafiya ce tafiya muka kafa abin da ake cewa the national movement, wanda shine TNM, wanda manya-manyan mutane ne masu daraja a ƙasar nan muka haɗu muka kafa ta. To daga wannan TNM ɗin ne shine muka shiga cikin jama'iyyar NNPP. Yanzu Kwankwasiya tana nan a cikin jama'iyyar mu ta NNPP. Akwai wanda suke su ba Kwankwasiya suke ba a zahiri wajen sa kaya, amma a zuciyarsu mun san masoya talakan Najeriya ne. Wannan mutane suna nan, ba wanda aka taba cewa ya sa hula, ba kuma wanda ya ce ya sa kuma aka ce ka cire hula. Saboda haka duka wannan abu ne wanda yake na ra'ayi, kuma kowa gudun wanda yake bayarwa, ko ka sa kala ko baka sa kala ba, muna godiya kwarai da gaske. Mu dai abin da muke so shi na samu shugabanci mai kwari a jihohi, musamman irin Kaduna nan da Kano da Katsina da Sokoto da Zamfara, Kebbi, North West kenan ne, da Arewa gabaki daya, da ma Najeriya gabaki daya. Wannan wahala da jama'a suka samu kansu da ɓacin rai na tsaro da ji a jika, a samu a gyara shi, talakan Najeriya da mabukata su samu su zauna lafiya. Mai girma da Rabi Musa Kwankwaso, jam'iyyar NNPP ma iya cewa a arewa maso yamma nan ne tafi ƙarfi. Ku ka gamsu da sauran wurare da in kaje kake ganin mutane suna fitowa suna mara ma jam'iyyar nan baya da kuma yadda suke shiga cikin ta, idan muka da kai daga arewa maso yamma ka fito, wato jihohin Kano, Jigawa, Kaduna, Kebbi, Katsina da Sokoto da Zamfara. Ka gamsu da sauran yankunan? Ina so ka san jama'iyyar nan har yanzu watan, kuma kullum ginuwa take da kai, kullum karuwa take, kullum ci gaba take. Saboda kullum wanda da yake zaton shi ya sha a cikin wannan tsarin, ranar da ya samu kansa ya ruguzo sai ringa tunanin mafita. Kullum kwanan duniya 'yan neman mafita a ƙasar nan suna shiga jama'iyya. Kuma wannan tsari namu ai sananne ne, shekaru da yawa ma tun kafin a zo wannan bangare, tun muna PDP ko APC
ai da muka shiga a ƙasar nan inda jama'a ne za a gani jama'a masu yawa amma babu irin wannan manya-manyan sunaye wanda suke waɗansu an gansu za a ce a gasu can a cikin waccan jama'iyya kuma ko da ma da muka wannan jama'iyyar ai mun je gurare daban-daban wanda kuma duk inda aka shiga za a ga an samu ci gaba kwarai da gaske in ka je abuja inda aka ce ga shugabanninmu nan jama'a za su fito za a gan su kuma inda aka fito a gan su a jihar kaduna kwanan nan muka je jihar gombe duk wanda ya ga wannan taro ya ga yadda mutane suka fito a cikin garuruwa amin cikin ƙauyuka da garuruwa da muka shiga da shi kansa cikin birnin garin gombe ai abin sai dai mu ce mun gode wa Allah mun gode wa al'umma na Najeriya da suka riga suka fahimci cewar yanzu ya kamata a nemi fita wannan halin da ake ciki ba hali ne wanda yake zai fitar da mu daga cikin ƙangin da muke ciki ba. Dr. Rabi Musa Kwankwaso akwai wani abu da yake ba mutane mamaki musamman ganin cewa da jiko da bibiyan abubuwan da suke faruwa a Najeriya ana maka kallon kai dan arewa ne. Abin da ya faru a kan maganar lokacin da aka fara bawa yankin jihohin da ke samar da albarkatun mai wani kaso cikin kuɗin da ake rabawa a Najeriya, yadda ka fito kai baran-baran da wannan abu a wancan lokaci da kuma yadda duk wani abu ya faru da 'yan arewa za a ka fito ga ka tafi kudu ko jajanta musu ko don nuna ana tare, ana ganin zai iya jawo maka bakin jini a kudancin Najeriya don ka nuna bangaren da kake da hidimar da kake, musamman ganin yadda ka ɗibi 'ya'yan talakawa ka kai su kasashen waje ana magana duk dai mutanen ka ne ba ka je can ba. Yanzu kana neman ƙurasu sai aka ga kuma har ka ɗauko ɗaya daga cikin 'yan kudu kuma ma wanda kuke da bambancin addini a dai lokacin da ake ta maganar haɗa addini na 'yan takara. Ya za ka haɗa wa'annan abubuwa na irin ra'ayinka na arewa da kuma neman gudunmawar 'yan kudu? To, in mutum ya ce da ni ɗan arewa ne kuma bai ce ni ɗan arewa ba ne, kasan ɗan arewa ne ni. Mutum baya canja inda ya fito, mutum baya, akwai abubuwan da za ka canja akwai wanda ba za ka iya canja ba. Saboda haka mun gode Allah da ya yi mu arewa, musamman ma kuma a wannan arewa maso yamma wanda harkar siyasa dama nan ne hedikwatar ƙuri'a. To shi sa yawancin mutane da yawa suka damu wanda ba a tare da su. Duk mutumin da ake tare da shi idan ya yi tunanin irin ƙuri'un da za su fito cikin yarda Allah a wannan sashi na Najeriya, dole mutum zai ji daɗi. Maganar taimakawa 'yan arewa waɗansu gurare da zuwa shiga cikin al'amuransu ba wai kawai ana yin sa ne don su 'yan arewa ba ne. Babban abin da isa muke shiga yin wannan abubuwa ƙoƙari ne na yin adalci. Sannan nake Kano ai akwai wanda suke 'yan kudu wanda suke Kano ai mun ba su kariya, mun yi musu abin da duk zamu musu domin su samu daraja, a kare dukiyarsu, a kare jininsu, su ma kansu sun sani. Kuma wannan shine karfin mu ma a kudu, domin su 'yan kudin su suka gayawa ko suke gayawa al'ummar kudin cewar ga irin darajar da aka ba su, an kyale su sun yi abin da ya dace, abubuwan da ba su karya doka ba. To 'yan arewa da suke can su ma suna da buƙatar kariya, musamman mutanenmu da suke tafiya ba su ba da himma wajen ilimi ba, musamman shekaru can baya. Ba wani wanda za a gani dan kudu dan arewa da yake can ya zama lauya ya zama san, da wuya ka samu. Zai wuya ka samu wani wanda aka je aka haife shi a can ya yi wani karfi a siyasa ko ya yi wani karfi a wasu sassa na rayuwa kamar inda 'yan kudu suke a nan. To duk wannan shine yasa waɗansu abubuwan suka taso muka duba muka ga an je an kama matasan mu, an je an kulle su, an yi musu azaba. Duk wani mai hankali bai kamata ya yi bacci ba. Ko an kwayar ma mutanen mu, an kwace dukiyarsu ko filayensu, ana so a yi watanda da shi, zalunci ne wannan, kaga bai kamata a bar shi ba, ko da a kudu ne ko da a arewa. Ko kuma an je an cin musu a gurin sana'o'insu da gidajensu wajen cutar da su, duk wannan ya kamata a ɗauki mataki. Wannan abubuwa ne waɗanda suke ba wai ana yin su ne don wani tsari ba daban, ana yi ne akan a yi adalci domin a zauna lafiya. In ka kyale su can aka yi musu wasu abubuwa marasa kyau, to ba ko shakka babu za a iya samun waɗansu matsaloli a nan ɓangaren.
to duk wannan kaga bai taimaka wa ƙasa ba. Saboda haka duk aikin da muke muna yin sa ne domin kishin ƙasa, domin inganta harkar rayuwa, a samu ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya. Madugu Dr. Rabi Musa Kwankwaso masu ke jin muke zantawa da shi kai tsaye ganin gidan rediyo da mutamu da harkar jama'a da ke wakan koshi shi sa kan kilo ha 747 mita da muke cin zango da abokin aiki na Isa Lawal Ikra. Ina ganin saboda mutunta alƙawari ni tambaya ta karshe ga Madugu kafin abokin aiki na ya maka tambayar shi ta karshe, sannan muna sanar masu saurari cewa za mu ci gaba da tattaunawa da Alhaji Buba Galadima saboda ba shi da daman akwai tambaya guda biyu. Na ɗaya dai maganin rijistar nan ana zargin kuɗin siyasa kuma shafulatin ɓangaro akan sanar da mutane ɗaukar nauyin da su sanarwa da wayar da kan al'umma domin mutane su fito su yi rijistar nan, musamman matasan arewa ana cewa kashi 40 ko 35 har yanzu ba su yi rijista ba. Wani matakai kuke ɗauka matsayin wani 'yan siyasa domin ku nusar da mutane cewa musamman matasa da suka kai su yi zaɓen nan kuma gamu da arzikin matasan amma har yanzu ba su sun yi rijista, wani matakai kuke ɗauka domin wayar da kan al'umma? To wannan dama ce ta yi kira ga jama'ar Najeriya ga baki ɗaya musamman 'yan arewa da su je su yi rijista. Amma dai na san kasancewar INEC ma ta ce Kano ita ce ta fi ko ina rijista da su a wannan lokaci. Wannan kuma na tabbata yana da alaka da irin inda muke samun dama yau da gobe ake magana da su, ake karfafa musu gwiwa. Kuma wannan ziyara ta Kaduna wata dama ce ta karfafa mutanen jihar Kaduna da su je su rijista, kuma dama ce musamman ga dukkanin arewa da Najeriya, musamman inda wannan gidan rediyo yake zuwa da jama'a su tabbatar da sun yi rijista kuma sun taimaka wa 'yan uwa da abokan arzika su masu su rijista. Wannan zai taimaka mana, zai taimaka wa ƙasa, musamman waɗanda suke yin kishin ƙasa, wanda za su ba da haɗin kai da goyon baya zaɓe mai zuwa a cire wa'annan tsari wanda yake ba a taimakawa al'umma. Kuma muna godiya ga Allah da ya sa shugaban ƙasa ya sa hannu a kan doka wacce take ta aikawa da saƙo na alƙalma da aka jefa ƙuri'a ta wayar tangaraho zuwa inda za a je a kirga. Wannan zai hana mutane azzalumai waɗanda suke musamman masu mulki wanda za su tafi su je su sa 'yan daba da kuma jami'an tsaro waɗanda suke ba su da kishi a ba su kuɗi su abubuwa waɗanda suke a ɗauki mutane waɗanda suke ƙalilan a ɗora su akan masu yawa kamar inda aka yi mana shekara ta 2019 a jihar Kano. Muna addu'a Allah ya sa zaɓuɓɓukan nan da za a yi zaɓe masu kyau, duk da an ce juma'a da za ta yi kyau tun daga laraba ake ganewa. Mun ga abin da ya faru a Ekiti state, mun ga abin da ya faru a Osun. Wannan ya nuna mana cewar in Allah ya yarda zaɓe zai yi kyau shekara ta 2023 a Najeriya. A ƙarshe da ta Rabi Musa Kwankwaso a taƙaice kuma da yawa sun fara murna magoya bayan ka na wani yunkuri da kuka yi na haɗewar jam'iyyar ka da ta Labour, Peter Obi da kai, musamman 'yan arewa masoyanka sun so a ce Peter ya karɓi mataimakin ka, ashe su ma 'yan kudu sun so ne ka karɓi mataimakin su. Me ya kai ga mutuwar wannan maja da ake ganin da Allah kaɗai san abin da za ta yi wa wannan jam'iyyu na kai tsaye? To labarin yana da tsawo, amma dai a takaice mu da muka shiga wannan harkar siyasa mun shiga ne da aƙida da tsari da sanin ya kamata. Duka abin da za mu yi a cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya za mu yi abin da zai taimaki mu ne ya taimaki al'umma ga baki ɗaya. Wannan tsari da aka ɗauko irin yadda aka zo aka ɗora shi a faifai sai ya kasance ya fi tsari, ya fi daraja mu je mu ɗauko wani wanda za mu sa shi. Alhamdulillahi mun ɗauko wani shahararren mutum wanda ke asalinsa ɗan jihar Edo ne, amma kuma haife shi a jihar Niger, wanda ya iya Hausa, ya san darajar mutane na arewa da na kudu, ya san abin da ya dace. Kuma alhamdulillah tun da muka sa shi da arewa da kudu duka an karba, kuma muna ganin cewar in Allah ya sa aka yi nasara za a yi gwamnati mai daraja, mai mutunci,
ba wacce za a zo ana maganar ko a raba ƙasa ko a kawo ɗansu abubuwa marasa kyau wanda mu ba za mu yarda da shi ba. To dakta muna godiya kwarai don mu cika alƙawari kamar yadda muka ce dakta yana